Jangudu, shawararka nake nema, kyauta nake son yi wa wani talaka mara ƙarfi wanda ba shi da cin yau ko cin gobe, ko kwa rayuwa tana masa wahala. Duk abin da zan yi, kyanta na maka magana ko na nemi shawararka. Amma Alhaji, a rado Allah na ji daɗin wannan damar da ka bani. Yanzu kai a ganinka, na siya masa gida da kuma mota da zai dunga neman abinci da ita, wanne kake ganin zai fi? Alhaji, kana ina, kana ji na? Gani nan, ina jinka. Faɗi duk abun da ke ranka, kar ka ɓoye min ko menene shi. Yawwa, Alhaji, ka san me? A duk inda talaka yake, ba ka iya masa. In za ka ba shi duniyar nan ranka ta kaf sai ya nemi ƙari. Abun da ya fi kyau da shi ne, ka ba shi naira 10,000 ya ja jari, kuma zai maka godiya sosai, tun da bai sha ba riƙe manyan kuɗaɗe ba. Amma Alhaji, ai sai kai gangan shi, ka saya masa gida sannan kuma ka saya masa mota yana neman na abin shi? To aladun Allah Alhaji, yana fara samun kuɗi, gani zai ke maka, kai, ka faɗa da ka faɗa za ku na gogawa saboda ya fara ganin gaban shi. To gaishe da kai ma Alhaji, sai ya ga dama zai yi, ka bar shi kawai da talaucin shi ya kashe shi. Ai mutum shege ne, kurum, ƙyalai shi haka. A gaskiya, na gode sosai da wannan shawarar da ka bani, kuma da ita zan yi amfani. To daman, kai ne maƙocin da ka fi dacewa da kyautar ba wani ba. God have mercy upon us. Danna mana wannan jan abin, yawwa danna mana shi, danna mana wannan subscribe button, yawwa. To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai, don da ku muke alfahari.